A jiya ne dan wasa Gerrard Pique ya tabbatar da ajiye takalminsa a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. A ranar Asabar dai dan wasan ya fafata wasansa a filin wasa na Camp Nou inda ya ban kwana da magoya baya. Sai dai ajiya a wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da kungiyar kwallon kafa ta Osasuna dan wasan ya ban kwana da duka magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ya tabbatar da ajiye takalminsa da kwallon kafa. Sai dai dan wasan ya ajiye sabon tarihi a jiyan, wanda ya kasance dan wasa na biyu da ya ajiye takalminsa a ranar da aka bashi jan kati wato red card. Dan wasan dai ya biyo bayan dan wasa Zinedine Zidane da ya samu jan kati a shekarar 2006 inda ya jingine takalminsa a ranar da ya samu jan katin. Sai dai dan wasa Gerrard Pique shi ma ajiya ya samu jan kati bayan cece-kuce da suka yi da alkalin wasan da ya busa wasan kungiyar kwallon kafan ta Barcelona wato Gil Manzano, inda Gerrard Pique ya bayyana wannan alkalin wasa bai yi adalci ba, inda ya tabbatar masa da kwallon da ya bawa kungiyar kwallon kafan ta Osasuna wato ta samu bugun kusurwa wato kona. Kwallon bata shafi dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba, inda Gerrard Pique ya bayyana bai san aikinsa ba kwata-kwata ma bai kamace shi da aikin kwallon kafa ba. An cimma yarjejeniya da mahukuntan kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan da dan wasa Milan Skriniar akan karin kwantiragi. Fabrizio Romano shi ya tabbatar da wannan labari, inda ya bayyana lokaci ne kawai zai tabbatar da dan wasan zai rattaba sabon kwantiragi da kungiyar kwallon kafan ta Inter Milan. Dan wasan da ana sa rai zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da kungiyar kwallon kafan ta Inter Milan bayan watsi da yi da tayin da kungiyoyin kwallon kafa da dama suka yi masa. Paris Saint-Germain dai ita ce duk mai duwa wajen daukan wannan dan wasa kafin a rufe so shekarar yan wasanni a farkon wannan kaka. Sai dai kungiyar kwallon kafan ta yi da yadda za ta yi domin ta shawo hankalin wannan dan wasa ya ci gaba da kasancewa da kungiyar kwallon kafan, har inda ma kungiyar kwallon kafan ta Inter ta ba wannan dan wasa na baya wato kaftin a matsayin jagoran kungiyar kwallon kafa. Mahukuntan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea na din mai yiwuwa wajen karawa dan wasa N'Golo Kante kwantiragi ko da na tsawon shekaru 3 ne da kungiyar kwallon kafan. Kungiyar kwallon kafa ta Barcelona yanzu ita ce kan gaba wajen zuwarcin wannan dan wasa, inda Barcelona take ganin za ta mai gurbin dan wasa Sergio Busquets da zai bar kungiyar kwallon kafan a karshen shekara da N'Golo Kante. Sai dai ana ganin salon kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da yayi dace da wannan dan wasa ba, inda ake ganin idan dai har kungiyar kwallon kafan ta Barcelona take son daukan dan wasan da zai mai gurbin Sergio Busquets, sai dai ta nemo dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea wato Jorginho shine zai dace da salon kungiyar. Kwantiragin wannan dan wasa dai zai kare da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea Kante a ƙarshen shekarar nan ta 2023 ya zama free agent. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila Gareth Southgate ya tabbatar da dan wasa Reece James ba zai fafata gasar cin kofin duniya ba. Reece James dai ya samu rauni ne a fafatawa kungiyar kwallon kafa ta Chelsea da kungiyar kwallon kafa ta AC Milan a gasar zakarin nahiyar Turai a filin wasa na San Siro. Sai dai ana sa rai da dan wasan zai iya fafata gasar cin kofin duniya a kungiyar kwallon kafan ta kasar Ingila. Gareth Southgate dai a safe ya tabbatar da dan wasan dai raunin da ya samu ba zai bar shi ya fafata gasar cin kofin duniya ba, inda ya bayyana dan wasan zai ci gaba da murmurewa da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea kana ya dawo ya ci gaba da fafata wasa. Yana wa wannan dan wasa fatan alkhairi da kuma fatan a shekarar 2026 dan wasan zai ciko cikin jadawalin yan wasannin da za su fafata gasar cin kofin duniya da kasar Ingila. Dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta Manchester United Anthony Martial ya dawo daga raunin da ya samu, sai dai babban muradin wannan dan wasa shine kafin a tafi gasar cin kofin duniya ambata shi cikin yan wasannin da za su fafata wa gasar cin kofin duniya a kasar Faransa. Sai dai ana ganin abu ne mawuyaci Didier Deschamps ya kira wannan dan wasa a matsayin dan wasan gaba da zai fafata wa kasar Faransa wasa, saboda dan wasan rauni ne yake samun sa baya samun fafata wasa mako bayan mako a kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Anthony Martial dai fatansa shine fafata gasar cin kofin duniya da kasar Faransa. Gabriel Martinelli ya bayyana farin cikinsa da jin daɗin sa a cikin faɗinsa a cikin jerin 'yan wasannin da za su fafata wa kasar Brazil fafata wasan cin kofin duniya a kasar Qatar. A ranar Litinin din da ta gabata ne mai horar da kungiyar kwallon kafa ta kasar Brazil Tite ya bayyana 'yan wasanni guda 25 da za su fafata musu gasar cin kofin duniya. Sai dai ba a bayyana dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ba Gabriel Magalhaes da kuma dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta Liverpool Roberto Firmino. Ana ganin waɗannan 'yan wasanni musamman matasan 'yan wasanni irin su Gabriel Jesus da kuma dan wasa Gabriel Martinelli, har ma da dan wasan Barcelona wato Rafinha, Rodrigo da kuma dan wasa Vinicius Junior shine ya hana dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Liverpool Robert Firmino shiga cikin jerin 'yan wasannin da za su fafata wa kasar Brazil din wasa.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana bayyana ɗan wasa Benjamin Sesko a cikin jerin 'yan wasannin da za su maye gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo da zai bar ƙungiyar ƙwallon kafan a ƙarshen wannan shekara. Kwantiragin Cristiano dai zai kare a ƙarshen wannan shekara, inda ta bayyana ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Salzburg wato Benjamin Sesko a matsayin ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Sai dai ana ganin lalin wannan ɗan wasa Sesko har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig da RB Salzburg ba lallai ne su amince su ci farawa da Manchester United ɗan wasan a matashi na rahusa ba, inda ake ganin kungiyar kwallon kafan ta Salzburg da kungiyar kwallon kafa ta RB Leipzig an cin mai yarjejeniya akan daukan wannan dan wasa. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta kasar Belgium Roberto Martinez ya bayyana duk da rashin fafata wasan dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid wato Eden Hazard ba zai fafata wasan cin kofin duniya ba, inda Roberto Martinez ya bayyana dan wasan har yanzu yana da gudunmawar da zai bawa kasarsa ta Belgium a gasar cin kofin duniya da za su fafata a kasar Qatar da nan da kwana 12, inda ya bayyana dan wasa Eden Hazard a cikin ɗaya daga cikin 'yan wasanni 11 da zai fara wasa da su a kungiyar kwallon kafan tasa. Duk da dan wasan ana ganin baya samun lokaci fafata wasa a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid karkashin jagorancin Carlo Ancelotti, inda Ancelotti yake dumama wannan dan wasa a benci ya amfani da dan wasa Rodrigo ko kuma dan wasa Vinicius a madadin dan wasa Eden Hazard a wannan gurbin nasu. Kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta ware zunzurutun kudade a ƙarshen shekarar 2023 domin cefano dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta ESC Napoli wato Victor Osimhen dan asalin ƙasa Najeriya. Victor Osimhen dai na ci gaba da haskaka a kungiyar kwallon kafa ta ESC Napoli, inda kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid take ganin wannan dan wasa zai yi dace da salon da zai fafata wasa domin mai gurbin dan wasan kungiyar kwallon kafan da zai bar kungiyar kwallon kafan Karim Benzema dan wasan su na gaba, inda ake ganin kungiyar kwallon kafa ta Napoli ba lalle ne ta amince da tayin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid wajen daukan wannan dan wasa da yake bata gudunmawa 100% ba duk mako. Sai dai ana ganin ba lalle ne kungiyar kwallon kafan ta AC Napoli ta amince da tayin Real din ba. Ƙasar Croatia ta bayyana 'yan wasannin da za su fafata mata gataccen kofin duniya. Daya daga cikin 'yan wasannin jagoran kungiyar kwallon kafa ta ƙasar Croatia wato Luka Modric ya bayyana a cikin ɗaya daga cikin 'yan wasannin da wasan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea wato dan wasa Matthew Kovacic, Marco Fasalic da kuma 'yan wasannin kungiyoyin kwallon kafa da dama da suke fafatawa. Sai dai dan wasa Rakitic ya ajiye kungiyar kwallon kafa ta ƙasar Croatia fafata wasa a kungiyar kwallon kafan tashi. Manchester United ta bayyana dan wasa Vlahovic a cikin ɗaya daga cikin 'yan wasannin da za su maye gurbin dan wasa Cristiano Ronaldo bayan dan wasa Benjamin Sesko har ma da dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich da kwantiragin sa zai kare cifan motin ta bayyana a cikin ɗaya daga cikin 'yan wasannin da za su maye gurbin dan wasa Cristiano Ronaldo da zai ba kungiyar kwallon kafan. A yanzu dai Manchester dai ta fi mai da hankali wajen daukan dan wasa Dusan Vlahovic da kuma dan wasa Benjamin Sesko na kungiyar kwallon kafa ta RB Salzburg domin mai gurbin Cristiano. Dama ce dan wasa Trent Alexander-Arnold ya samu na fafata wasa a kasar Ingila, inda ake ganin dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea shine yake fafata wasa a kungiyar kwallon kafan ta kasar Ingila a gurbin namba 2 fiye da dan wasa Arnold. Domin mai horar da kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila Gary Southgate ya fi amincewa da dan wasan Reece James. Sai dai Reece James a yau aka tabbatar da ba zai fafata gasar cin kofin duniya ba. Ana ganin wannan dama ce dan wasa Trent Alexander-Arnold ya samu domin ya saka kansa domin mai horar da kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila ya gamsu dan wasan zai ringa bashi gudunmawa 100% a kungiyar kwallon kafan. Dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Tottenham ya bayyana farin cikin sa da kiransa da kasar Brazil ta yi a cikin 'yan wasannin da za su fafata gasar cin kofin duniya. Ana ganin dan wasan bai kai dan wasa Roberto Firmino taka rawar gani a kungiyar kwallon kafa ta Tottenham ba, saboda dan wasan ya fafata wasanni da dama bai samu nasarar zara kwallo ba, sai dai taimakawa da ya aka zara kwallo guda 2. Amma mai horar da kungiyar kwallon kafan ta kasar Brazil Tete ya zabi wannan dan wasa a cikin 'yan wasanni 25 da za su fafata gasar cin kofin duniya a kasar Qatar. A safiya yau mai horar da kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa Didier Deschamps ya bayyana dan wasan da ba shi da lafiya 100% a fafata wasa ba zai kira shi gasar cin kofin duniya ba. Ana ganin da irin su dan wasa Rafael Varane yake waɗanda suke da rauni a kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Ana ganin ba lallai mai horar da kungiyar kwallon kafan yayi wani dan wasa alfarma domin fafata gasar cin kofin duniya ba, inda mai horarwa ya jaddada duk dan wasan da ba shi da lafiya ba lallai ne ya kira shi ba. An bayyana dan wasa Ronald Araujo zai fafata gasar cin kofin duniya, inda shugaban kungiyar kwallon kafa ta
kasar tasu ta Uruguay ya tabbatar da dan wasan za a tafi da shi gasar cin kofin duniya a kasar Qatar, duk da dan wasan ba lalle ne fafata wasannin farko guda uku da za su fafata a rukuni ba, sai dai idan dai har kungiyar kwallon kafan ta kasar Uruguay ta fito daga gasar rukuni, dan wasan zai iya fafata wasa a kungiyar kwallon kafan, inda aka tabbatar da dan wasan da zai shiga jerin 'yan wasanni guda 25 da za su fafata wasa a kungiyar kwallon kafan ta kasar Uruguay din gasar cin kofin duniya a kasan Qatar. Ana yi wa wannan dan wasa fatan alkhairin samun fafata gasar cin kofin duniya.